MB 250 da kuma SMS guda 20 a layin Airtel. Amma layin Airtel ɗin ba kowane layi bane yake yi, amma in an dace za ka iya dacewa ka samu. Illa ka ce abin da za ka yi, za ka danna *144# sai a danna call Airtel. In ba ka yi subscribing ba ka daure ka mana subscribing, sai ka danna number 1 anniversary gift sai ka tura musu. Kun gani gashi nan sun ce mana akan cewa sai ka danna accept 1 kenan, annan activate. Kana danna activate to already kun kalli ya ce mana akan wannan connection problem or invalid, to amma already za su bayar. Za mu jira mu jima ko message ma zai shigo. In bai yi ba su baka ba sai ka sake try ka gwada. To gashi nan ma sun riga sun bayar, message ya riga ya shigo. Za ku gani sun riga sun bani. Kun gani gashi sun bada you have been gifted 250 MB and 20 SMS to be using only on Sunday. Thank you for using. To kun ga yau ne za a yi amfani da shi. To gudan Allah ina kowa ya hanzarta ya yi amfani da wannan damar. Thank you, mun gode.